kowa ya tsaya inda yake. Ku dan tsaya kowa inda yake. Zo ka dan yi amsa mu je roll. Wannan yasa ake cewa kuwa? Haka ne? Yasa. Kawunan sai ka ce shekaku ku tara gashi kamar shekaku. This is the last warning da gaba. Daga yanzu nan idan kun bar nan kowa ya je ya haske wannan gashi. Ba zan yadda da wannan ba nan ba. Sannan kuma a yanzu ba ba kare ku da ke kowa ina son da iyayensa wannan makaranta da za ku tattauna da irin abubuwan da kuma yan mata za a tashi da makaranta misalin karfi daya amma sai ku kai har ku je gida ba wata ayyukan a waje outside me kuke yi a kan hanya ba ka yadda da wannan daga yanzu kun san doka ne yanke barci doka ne gyaran abin nan su ba kuma mata kun san doka ne yanke barci kuma kada kowace ta kuma zo mana makaranta da jan baki ta sa ko kuma wannan hujin hancin da kuke sa wannan yan barina duk wacce na samu da irin wannan to za ta kuma kun ji ko ba ku ji ba sannan yanzu ba tare da bata lokaci akwai takardu da muka yi tsari da wannan kaka ne wace sai wajen ba su da su ba muna son ganin su a nan kuma make sure idan za ku dawo Fikot su je kawai su tafi din su tafi action guje. Kuma sai ku juya ku zo ku shiga office.